بسم الله حملت القلم وكتبت به رقما رقما. بسم الله حملت القلم وكتبت به رقما رقما. بسم الله رفعت العلم. بسم الله حملت القيم. بسم الله رفعت العلم. بسم الله حملت. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا قد يقول الله تعالى da ya kaddara bamu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malamin mu Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya cikansa da rahama. A wannan masallaci na 12 ko 12 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiyya. Muna nan a cikin sura mu mai albarka, suratul baqara, wanda jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 215, fadin Allah ta'ala yas'alunaka madha yunfiqun. Yau cikin falalan Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 216, fadin Allah ta'ala kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Amma kafin nan za mu ansa tambaya guda 2 zuwa 3. Wannan yace malam dan Allah, ga tambayoyina kamar haka. Malam mutum ne ya auri mace saboda ta musulunta, daga baya kuma sai ta bar musulunci. Malam ya matsayin auren namu a musulunci, da ta bar musulunci ta koma ina? Shin ta koma cikin ahlul kitabi ne ko mushrika ce ko kuma armiya ce? Arni ma'ana shine wanda bai da addini, kwarkwata ce ita ba ta kowane irin addini, ko kuma a'a mushrika ta zama? Idan mushrika ta zama ko mara addini, to aure tsakanin kai da ita ya kare. Dan Allah ya ce wala tankihul mushrikata hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Dan haka Allah yana ku auri mushrikat. To idan kuma ahlul kitabi ce fa, shin aure ya haramta tsakanin ahlul kitabi da musulmi? Wannan bai haramta ba. Sai dai abinda malamai ke cewa, auren ahlul kitabi da musulmi bai haramta ba, saboda fadin Allah ta'ala wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina gaira musafihin. Da haka malamai suke tabbatar da cewa aure tsakanin ahlul kitabi, ma'ana mai yin addinin Yahudu ko Nasara, wannan ba haramun ba ne. Amma in mushrika ce ko armiya, wannan kuma haramun ne. Har ma Abu Ja'far ibn Jarir at-Tabari ya kaito ijma'i akan halaccin auren kitabi yat. Muna ganewa. Amma sai dai an ce sayyidina Umar yana hanawa, kamar yadda yake a cikin Sa'id ibn Mansur ya rawaito a cikin sunan da isnadi sahihi, cewa daga Shakik yake cewa tazawwaja Huzaifatu yahudiyatan fakataba ilayhi Umar. Huzaifa ya auri wata mata bai yahudiya. Huzaifa, sai Umar ya rubuta masa ya ce khalli sabilaha, ka rabu da ita. Fakataba ilai, shi ma sai ya rubuta masa atazumu annaha haramu fa ukhalli sabilaha, kana nufin haramun ne da kace na rabu da ita? Shin haramun ne na rabu da ita? Kana riya cewa haramun ne balle in rabu da ita? In haramun ne sai in rabu da ita. Fakala, sai ce la azumu annaha haramu, ba na riya cewa haramun ne, sai dai ina jin tsoron kar mutane su bar matan musulmai da suna auren ahlul kitab. Da haka ba haramun bane, amma Umar ya ango ta illa ne shi a wajensa.
amma Allah da manzon Allah ba su haramta aure ahlul kitabi ba amma sai dai shawara da malamai suke bayarwa shine ka aure musulma shine abin da yafi to da haka in ce ridda ta zama kafira arniya mushrika to babu aure tsakanin musulmi da kafira ba za ka je ka aure mushrika ba ko arniya ku zauna tare wannan haramun muna gane ha tambaya ta biyu malam ya halatta a rika amfani da charbi wajen yin tasbihi na bayan salloli ko wasu azkar mana amfani da charbi abinda hadisi cikin sunan abi daud da duna guda biyu daya hadisin yana cikin sunan abi daud wanda aka rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam yana kirga tasbihi da hannunsa na dama da sheke kirga tasbihi da hannunsa na dama kuma ga hadisin abu daud kuma yana cikin musnad na imamu ahmad annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mata da su ringa kirga tasbihi da hannunsu saboda za an yatsun su saboda za a tambayi an yatsan a ranar alkiyama cewa kai tasbihi da su ko ba kai ba shi sa shekhul islam ibn taymiya a cikin juz'in sa na 22 a cikin majmu'ul fatawa sai yake cewa ayi amfani da charbi wajen kirga tasbihi da zikiri to wannan shine abin da yafi shine abin da yafi dan za su yi ma shaida a ranar alkiyama cewa kai wannan aiki da su muna gane domin hatta fatar ka sai ta ba da shaida wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu an taqana Allahu alladhi antaka kull shay hatta fatar ka sai ta bayar da shaida duk abin da ka aikata da ita haka in ya tsinka amma shekul islam ya faɗi wata magana yace in mutum ya kirga da tasbih wala a ce bai ba amma dai bai yi abin da yake shine sunna ba da haka tasbihin sa yayi amma ladan kirgawa da hannufa bai da shi in ya dan su mai shaida yayi tasbihin ba babu domin hadisin ya nassata yayin yatsu amma in ya tasbihi aka yayi yace inda tasbihi yake haramu shine mutum ya ringa rataya a waya ko yana daurawa a hannu ko yana yin wani abu na ado da shi da nuna mutane shine addini ne to anan ne idan ka sa kai laifi amma dan in kai sallah ka dauka ka kirga tasbihin ka kana da ladan tasbihi amma ladan yi da hannu na sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam kana da shi a baka da shi don manzo Allah da hannu yayi Allah mun gane Allah ya sa mu dace wannan yace malam Allah ya kara maka lafiya amin da kuma abin da lafiya za ta ci ba haka ba idan kana lafiya baka da kosisi ba sai dai ga mutum wata ran ya sako malam balin ba jamfa bai na akan titi yana cewa za a ci ubana za a ci uban mutum bai da kosisi amma yana da kuɗi ba zai fito yana zage zage ba ko ba haka ba to da haka bayan ka roki imani da lafiya kuma sai ka roki abin da zai inganta ma lafiyar da imani shine alal aqalli ka ringa samun abin da zaka ci ka sha kai sara daidai gurgudu Allah ya azurta mu gaba daya yace me amfanin yin wannan addu'ar Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa tariwaya wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala me amfanin yin wannan addu'ar amfanin ta shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya ga cikin musnad na Imam Ahmad da al-musannaf na Ibn Abi Shayba cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan ayar a sallah wannan addu'ar yana karanta wannan addu'ar a sallah in yi sallah sai karanta wannan addu'ar abin da yake faɗa shine Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an ya ubangiji ina roƙonka ilimi mai amfanarwa ilimin da yake da amfani da zai amfane ne amfani al'umma dan wani ilimin cutar da kai zai wani malamin wanda bai zama malami ba shi yasa Allah da kansa cikin suratul a'raf ya ba mu labarin didda isra'iliyat sunan sai zo bal'am ibnu ba'ud ba nassi ne ya faɗi sunan sa ba isra'iliyat ne amma dai ana kana sa da bal'am ibnu ba'ud shine mutane suka ce dan ba'ura mai ilimi ne wasu malaman suka ce lauhul mahfuz yake kalla ya mutane bayani Allah ya ba shi ilimi mai yawa amma daga baya sai ya karkata zuwa ga duniya
da ya karkata zuwa ga duniya sai ya san zuciyarsa wannan yasa shedan babun sa yake shi sa malami in har malami yasa san duniya a gaban sa to sai ya kuma malami dan san zuciya da ya kace ya ringa nasi kuskurima ya ringa fadar abin da shugabanni suke so ko shugabanni sun yi ba daidai ba ba zai yi musu nasiha shi da su kuma ba zai iya fada dan su jis gyara ba saboda yana tunanin karkashin me sai tsaya muna gane ha Allah ya ce watul alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-gawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath dhalika mathalu al-qawmi alladhina kadhabu bi ayatina faqasus al-qasasa la'allahum yatafakkarun Allah ya karanta musu labarin wannan da muka bashi ayoyin amma fa salaka minha sai ya zare daga cikin su alayhi salatu wa shine fida ba a fede abu a ajiye abin anan inda kasan za a fede akuya inda kasan za a fede akuya haka kaga za a ajiye naman anan fata a rana haka shi ma yayi hagu ayoyin suka yi dama ba su ba mu hada shine fa salaka minha da shedan ya ga wannan fa atba'ahu shaytan sai shedan ya bi shi fakana min al-gawin ya kasance daga cikin halakakku batattu Allah ce walau shi'na la rafa'nahu biha amma so sai mu daga shi da wannan ayin darajarsa in yi aiki da su zai samu daraja walakinahu akhlada ila al-ard idan aka ce ma akhlada ila al-ard akhlada ya ta'addi da ila abin da ake nufi shine mala mana mala ila ad-dunya sai ya karkata zuwa ga san duniya daga nan wattaba hawahu sai bi san zuciyarsa sai Allah ce sifa misalin wannan malamin karan da aka kare da aka ce idan ya taba maka kwano ya ma lashe lashe a kwano ka wanke su bakwai na takwas ka sa kasa ba haka bane amma sai ya ce fa masalihu ka masalil kali shi wannan malamin da ya kauce hanya misalin sa misalin kare bai da wani amfani kare in kai kansa ya ma lallage in ma ka kyale shi lallage bai da wani amfani sai ya ce dalika masalul qaumin ladina kadzabu bi ayati wannan shine misalin mutanen da suka karyata ayoyi faqasusil qasasa فقصص القصص كلابر تامس وان اللابار كوزا سهل كالتا منا جانا وانا آية تلك وانا قردي يا دي يا كراتو يا داو أشيبا كراتو يبا داك ذاك تي يا درس شيا اوكا يا دي يا درس يا دي يا كراتو متانيسن اوكا دي يا كراتو هانا سوى بار درس كاسم بكتك آرام بابوكا يسك درس saboda wani abin ba iri ɗaya bane za ka ga rahama tawun ɗinta ta zama marbuta wani gurin rahama ce kaga tawun ɗinta maftuha ba wannan maftuha za ka ga ni'ima tawun ɗinta marbuta haɗaɗɗiya wani gurin kuma rababbiya ce za ka ga kullama auqadu naran lil harbi kaga a haɗa take amma wannan da ke cikin suratul kullama ruddu ila alfitna turki su ya kaga arabe yake duka sai ka kaga wannan dadewa ne ana yi da iyawa usman araman da yaje gurin faqasus alqasasa wai sai ce faqamul qamama aga ci arama aga ci arama ci ana da babban jayiri muna gane ya wani kuma ya dade karatu aka zo tasin aran ma ne sai ce das aka ce aran ma yace dis aka ce aran ma yace dis wato da abin da ku ne ba wasani Allah ya sa rais ba ka da ilimi mai amfani shine Allah mai ni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban da arziki na halali ko da arziki wasi'an yalwatacce sannan mu'amalan mutakabbala da kuma aikin ibada wanda Allah zai rinka karba ai ka kanka ina fassara ma wannan kasan tana da amfani na farko dai annabi yana yi saboda ya zo cikin musnad na Imam Ahmad da al-musannaf na Ibn Abi Shayba duk da malamai suna cewa a cikin isnadin su su biyu akwai wani rawi da yake majhul amma sai dai at-Tabarani a cikin al-Mu'jamus Sahih a cikin Mu'jamus Sahih Albani da Imam At-Tabarani ya kawo shi wanda da ba wani rawi da yake majhul a ciki
dan haka hadisi ne da ya inganta manzo Allah yana karanta wannan addu'a in yi sallah kai ma ka dinga karanta na farko kai koyi da annabi sallama sannan kana roƙon Allah ilimin amfani kana roƙon Allah arziki wato tsarkakakke koyin wacece sannan kana roƙon Allah idan kai ibada Allah ya karba ba kaga wannan addu'a tana da amfani haka ne Allah ta'ala ya sa mu dace sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون الله تبارك وتعالى يتي كتب عليكم القتال وهو كره لكم أم وجب تامك لنياكي أم ماشي وننياكي نيازما كره لكم أبنكي أغريكم أبنكي أما أغريكم باقواسم أما الله تبارك وعسى أن تكرهوا شيئا sau da yawa da sannu za ku ki abu wa huwa khairun lakum amma wannan abun kuma shi alkhairi ne a gare ku shine mafi ma alkhairi a gare ku wa asa an tuhibbu shay'an da sannu kuma za ku zo kuna son wani abu wa huwa sharrun lakum alhali wannan abun sharri ne a gare ku wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun Allah madaukin sarki shine yake yin sani ma'ana shi yake da sani وأنتم لا تعلمون أما كبك سنين الله شيء سن دكا هكما دتك أقوه أما كبك سن وأن هكما ما لك أن يتي هذا إيجاب من الله تعالى للجهاد على المسلمين وأن آياتنا وجب تين جهاد نيد المسلمين أن يكفوا شر الأعداء من حوزة الإسلام دنس كاري شر مكيادة إياكر مسلمين مالك يتي وقال الزهري إمام الزهري يتي الجهاد واجب على كل واحد غزا أو قعد معنى جهاد واجبين أكن قوة يجي جهاد كو يا زونا شي ون واجبين أكن سا لذي تفو جهاد ون كمين أجدا أما زي إذا ما واجب أكن سا تيايا يتي إذا استعينا أن يعينا إلن دنا تاتفيايكي sai aka ci karfin runduna sai suka nemi taimakon da wanda bai je jihadin ba to ko kuma wanda bai je ba ya zama wajibi a ganku sai kun je muna gane ha wa idza stugitha an yugitha wa idza stunfira an yunfira in an ce ku fito ku fito wa in lam yuhtaj ilayhi amma in ba a buƙaci ka je jihadi ba to sai ke zaman ka a gida amma abinda malamai suke cewa akwai jihadin da yake zama wajibi an yi al'ummar musulmi hujumi zuwa ga garin su na musulunci wajibi ne duka al'ummar musulmi su fito su kare wannan hujumin dan ka a karya su ko jihadin da ke bukatar dukkan al'ummar musulmi sai sun je sun ba da karfi sannan za a yi nasara to wannan wajibi ne akwai jihadin kuma da an ware wata runduna mutum biyar mutum goma mutum hamsin mutum ɗari ya isa kuma in sun je za su iya gamsar da musulunci to iya waɗannan wanda aka wakilta su je su ne wajibi akan sauran ba wajibi ba shi yasa wani malamin suka ce eh jihadi wajibi ne wasu suka ce ai wajibi ne kifai wasu kuma suka ce wajibi ne ayini in an ce wajibi ayini to yana kan kowa abinda ake nufi akwai halin da zai zama jihadi yana kan kowa da kowa wannan lokacin yana zama wajibi ayini an kifai wanda in wasu mutane suka je suka dauke musulmi shikenan ba sai sauran su je ba muna gane ha to wannan shine jihadi amma jihadi ba abin ki bane abin da yasa jihadi ba abin ki bane akwai falala da yawa akwai lada akwai shahada akwai ganima akwai daukakar addini kaga wannan ba zai zama abin ki ba kuma Allah madauki sarki yayi bayani dukkan wanda suka mutu a hanyar Allah babu asara a tare da su ayi da dama mun sha karanta su babu asara shi yasa Allah ya ce shi yasa kai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata walam yabzu duk wanda ya mutu bai taba zuwa yaki idan yana addini ba walam yuhaddith nafsahu bil ghazwi
sannan bai taba zantar da ransa cewa fa in jihadin musulunci ya kama dole zan fita mana yana jin cewa zai fita kare addini manzo Allah ce duk wanda bai daya daga cikin abu biyun nan ba ko dai yayi yaki ko mai zama cewa yana ji a ransa in yakin na jihadi yazo zai je to in dai baka da daya daga cikin wannan manzo Allah ce mata mutatul jahiliya in ka mutu babu daya daga cikin wannan kai mutuwa irin mutuwar jahiliya wannan hadisin muslim ya rawaito da shi shi yasa inganta cikin bukhari da muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace la hijrata ba'da al-fath ba wata hijira da za a kare daga makka zuwa madina bayan an yi fatin makka walakin jihadun wa niyya sai dai koyin jihadin ko niyyar jihadin kaga daidai da wancan hadisi dole ne ka zama ko dai ka je kai jihadin nan daga addini ko kuma kullun kana da niyya inda jihadin zai zo za ka je kai shine walakin jihadun wa niyya wa idha stunfirtum idan an kai muku fito sai Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fankuru to ku fito dan kar ku bari a cutar da addini shi sai ga musulman farko kullun suna cikin shiri saboda suna jihadi mutum ya san zai iya rasuwa muna gane ha ko malamai suna cewa ba fa lalle bane dan kana zuwa jihadi sai ka mutu a filin daga Khalid ibn Walid kowa ya san jihadi ta kasa da tinkarar makiya bayan ya musulunta yana cikin kafirai ma a Uhud sai da musulmai illa bayan ya dawo musulmi kuma ba irin taimako ba inda da shi gaba ya je jihadi amma da yaje zai mutu akan gadan sa zai mutu yana kuka yana ce zai mutu a irin mutuwar ɗan Dawudi haka yake fada yace ba inda da shi gaba amma ga shi zai mutu a irin mutuwar ɗan Dawudi shine mutuwa akan gado kuma ka gane ko ka je jihadi ba lalle bane ka mutu a zamanin jahiliya an yi mutum matsoraci idan aka zo shi saboda tsoro za ta jihadi ko yake a dakin sa amma daga baya zama jarumi abin da yasa ya zama jarumi ya je ya kulle daki ya buya aka harbo ta kibiya kawai ta buta kan kafada sai ta tsire a jikin bango nace a nace ina dakin ma fa mutuwa tana biyo ni to da dole na daina tsoranta daina wai wannan ce man lam yumud bis sayf ma ta bighairihi ta'addadat al asbab fal maut wahid amma baka je filin daga an kashe kada takobi ba zage ka mutu ta wata hanya saboda ta'addadat al asbab dalilan mutuwa suna da yawa amma fal maut wahid ita mutuwa kwaya ɗaya ce ita mutuwa kwaya ɗaya ce tak amma dalilan ta suna da yawa wani ruwan sanyi zai sha mutu wani bacci zai makwanta ya mutu wani hatsari zai a hanya wani gini ya fado masa wani rigima za ku fara ana wanka ma mali ashe ajali wani kidnapper su kashe shi wani rabin su kashe shi wani dan sanda ya je zai yi wani abu daban kawai bulletin ya karkace yau kanka dalilin da suke sa mutum ya mutu da suna da yawa ba mutuwa ce abin tsoro ba a'a me kai wanda zaka je ka tarar wannan kawai shi ne amma in da zaka dubi sa'annan yayi waka aika halattun mutuwa wani ya mutu tun da kuma shekara ɗaya a duniya wani an muku shayi da shi amma bai balaga bai mutu wani bayan ya balaga bai aure bai mutu wani bayan ya aure bai haihu bai mutu wani ɗan sa ɗaya mutu wani na shekara 30 ko 35 kai yanzu ka kai 50 60 70 ko wani ne shekaru da ka kai latti dan ire-iren ka da aka haifa ko a tare sun dade da mutuwa abinda kai ba a so shi ne karkaje ga kanka zuwa ga halaka haka kai ba dalili wala tulku bi aidikum ila ta'aluka wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima muna gane ha da haka ba daidai bane namiji zama yana jin tsoron mutuwa a hanyar addini sai dai ka ji tsoron mutuwa a wata hanya ta daban kuma shi isa wannan tsoron mutuwar shi isa a cikin hadisin Abu Dawud manzo Allah ya ce al-ummi za su yi muku ta a ƙarshen zamani kamar yadda masu cin abinci suke kewaye kwano suke tsakura su a hankali har ya ƙare haka za a yi sabbai suka ce a min killatin idan nahnu ya rasulullah a wannan lokacin ko ba mu duwa ne za a dinga takura mana haka manzo Allah ya ce ina kuna da yawa sai dai yawan naku yawa ne na kun fakkogi saboda a lokacin rauni ya same ku sabbai ba su san rauni ba sabbai suka ce wa man wahmi ya rasulullah menene kuma rauni ya ma'aikin Allah manzo Allah yake hubbu dunya wa karahiyatul maut
in dai al'umma da jama'a san duniya gare ta sannan kuma wannan al'umma tana tsoron mutuwa to shikenan wannan al'umma kaskanci ya same ta a wajen abokan gaba ya same ta hubbu duniya wa karahiyatul maut kaga mutum dole duniya yake nema ba za ka tuno sahabbai ne sahabbai suka yi Allah ya ba su duniya sun tun ya ba su lafiya tun suna duniya ba ruwan su da duniya ni yasu mai kyau ce sannan sahabi bai damu sai ya ji dadi ba yana da kuɗin sai ya hakura da kuɗin ya zo yayi addini ya zama talaka kalli Suhaib bin Ibn Sina ne ne dan gayu ne dan masu kuɗi ne mawadaci ne amma da yi shahada abinda za a lallube shi ne kafanu ma rasawa aka rigar da aka bai lifafa in an rufe kansa kafarsa za ta bayyana in an rufe kafarsa kansa zai bayyana amma sun hakura da wannan amma mu shikenan kowa duniya da kowa tsoron ya mutu yake shi sa kaskanci ya same mu yanzu ko tasowa kai kana malami kana wa'azi kana zaki kawai shugaban sai suka kalle ga sai wannan talaka sai a kira ka idan an kira ka a baka ɗaya miliyan biyu ka san shi talaka ne yake miliyan biyu kuɗi sai ka samu za a gane ba kuɗi ba ce amma talaka yanzu gane ke in yi samu miliyan biyu shi ba zai ƙara talauci ba kaga ana samun malami aka ba shi miliyan biyu miliyan biyar shi gane ke ya gama shigowa duniya Allah ya karɓe ka da hannu biyu ya kula da rayuwarka baka da kosisi ya fi ka je a baka miliyan biyu miliyan uku miliyan goma akan rashin gaskiya saboda Allah zai iya kulawa da kai har ƙarshen rayuwarka har aljanna amma wanda zai baka kuɗi iya wannan kuɗin zai baka shi yasa yace kutiba alaikum alkitabu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum so da yawa za ka kana kin abu amma alkhairi ne a gare ka shi kansa yakin ai alkhairi ne jihadi babu asara zaka samu lada in baka mutu ba zaka samu ganima in ka mutu a gurin kuma kayi shahada muna gane ha shi yasa malamu ce li annal qitala domin shi yaki ya'qubuhu an-nasr waz-zafr 'ala al-a'da abinda zai biyo ba shi ne ku yi nasara ku rinja akan maƙiyanku wal istila 'ala biladihim ku dauke ikon garin su amwalihim da dukiyoyin su muna gane ha in kurba nan ba sai shahada sannan wa asa an tuhibbu shay'an so dai za ku zo kuna san abu wa huwa sharrun lakum al-hali sharri ne a gare ku wa hada amun fi al-umur kulliha malam yace wannan duk wannan al'amari da ka sani sai ka je neman kaure sai baka samu ba sai wani ya samu sai ka dawo to me ya alkhairi ne a gure ka wannan kila da ka aure ta kai sai ka rinka kuka saboda tsabagin takura ma datarin da a duniya kun san mata ne suke maza kuka ko to maza da yawa suna mata kuka ba sa faɗa ne suna yi tunda dai kai baka yi shikenan ba yi soyayya kuka to wai kai soyayya kuka ka ga ni ba an Allah ce ba ni ma cin gudaji ya ce ya tabo soyayya kuka ana yi mana ana yi soyayya kuka maza da yawa sun yi mata kuka amma shi malam namaka ce tunda bai taba yi ba ya tabo ya ce ta yaya to Allah ya tsare kai kawai tana sa ka kwana ina kano ka bugo san mako kace akar maganna Allah shi ne duk sai ce wallahi ya'lam Allah shi ne yake sani ma'ana Allah ne sani wa antum la ta'lamun ko buku sani ai huwa a'lamu bi awaqib al-umur kulliha Allah shi ne san karshen al'amari gaba daya ko a rayuwarka in ka duba akwai wani abin da ya taho ma za ka yi sai bai yi ba amma daga baya sai ka ji alkhairi ne a gare ka akwai abubuwan da ba ka san yi ba ka san yi amma da ƙarshe idan ka yi shi sai zama alkhairi a gare ka malam ba ta bane haka al'amari ne akwai wani da ka karka cika komai ko neman mulki ka zo nema kaga baka samu ba a wani lokacin rashin samun shi yafi ma alkhairi dan baka san abin da zai biyo ba Allah ne kawai misali haka neman aure
haka kasuwanci haka aiki haka duk wata mu'amala ta rayuwa wani abin zaka taho ka nema bai yi ba amma abin da yasa bai yi ba saboda abin ba alkhairi bane a wajenka me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'a al-istikhara kai sallah raka abi ka roki Allah a cikin du'a al-istikhara zabi kake ba wa Allah اللهم إني أستخيرك بإلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تعلم ولا أعلم وأنت ألام الدين اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وراتبة أمري فقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وراتبة أمري فصرف عني واصرفني عنه وقدر لي الخير حيث كان سي كبا بكاتك تو ان الخير ne zai kasance in ba alkhairi bane kuma zai wace saboda Allah ne kadai ya san inda alkhairi yake shi kadai ya san inda sharri yake da dan adam ya san inda sharri yake ai da wani bai haukan titi yayi hatsari ba dala muna gane ha da guraren da ake kidnapping da dan adam ya san inda shairi yake da kam kidnappers ya zo ma ya canza gari ya yi wuri amma ba abin da sani sai Allah da ka ji abin da ake kani muzabin Allah saboda me wallahu ya adam wa antum la ta'lam Allah ta'ala ya san da shi sai Allah shi yas'alunaka 'anil shahri al-haram qitalin fi qul qitalun fihi kabir وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون نعم ذلك شوانا آية إذا ما كانت دليل سوكتا kamar yadda ya zo a cikin sunan Baihaqi da isnadi sahihi da kuma wasu daga cikin littafai cewa dalilin saukar wannan aya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makaran ya aika Abdullahi ibn Jahsh wanda Abdullahi ibn Jahsh dan gogon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ma'ana yar uwan mahaifinsa a watan jima'i al-akhira kaga daga jima'i al-akhira sai ne sai rajab rajab kuma yana daga cikin watanni masu alfarma to a cikin wannan watan na jima'i al-akhira kafin ayyakin badar da wata biyu manzo Allah ya aika shi kuma manzo Allah ya aika Abdullahi ibn Jahsh da wata runduna ta muhajirai guda takwas na daga cikin Sa'd ibn Abi Waqqas da Ukasha ibn Muhsin Al-Asadi da Utba ibn Ghazwan As-Sulami da Abu Huzaifa ibn Utba ibn Rabi'a da Suhayl ibn Bayda da Amir ibn Rabi'a da Waqid ibn Abdullah da Khalid ibn Bukhay sannan manzo Allah sai rubuta wata takarda sai ya ninke ce ba Abdullah ibn Jahsh ya ga bai inda zai je sannan yace kai ya bude wannan takardar sai sun yi tafiya kwana biyu saboda da ashabai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bude ba sai da kwana biyu ya cika cicciu yana bude ya sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga mai wata magana a ciki yace sir alasmillah mana ka tafi da sunan Allah wala tanzur fil kitab hatta tasira yawmayn kada ka bude littafin ka karanta sai kai tafiya kwana biyu fa idza nazalta faftahil kitab idan ka sauka daga kan abin hawanka ka zo inda kwana biyu ya cika to sai ka bude littafin maqra'ahu ala ashabi sai ka karanta wa wato abokanka wanda na hada ku kuta ne muna gane ha summa indi summandi
lima amartuk sannan sai zartar da abin da na saka amma wala tastakrihi wala tastakrihi hanna ahadun ahadan karka tilastawa ne wala tastakrihi hanna ahadan kada ka tilasta wani cewa sai ya duka daga cikin sahabbanka kace dole sai sun tafi da kai to lokacin da Abdullahi ibn Jahsh ya karanta musu wannan ba wanda ya ga da baya sai suka ce kawai su tafi mana manzo Allah yana so su samu mai labarin ne na Qurayshawa a garin wannan tafiya ta su sai ya gama da wannan su Qurayshawa din amma a hanyar su tafiya sai ya zama Sa'd ibn Abi Waqqas ya bata Utba ibn Ghazwan shi ma ya bata amma dai a tare da wannan da suka ga wannan Qurayshawan karshe dai har suka kashe wani ana kiransa Amru ibn al-Hadar da masu a cikin Qurayshawa akwai Amru ibn al-Hadar ne akwai al-Hakam ibn Kaysan sannan akwai Uthman ibn Abdullah ibn Mughira da uwansa da Nawfal ibn Abdullah to amma sai suka kashe wannan Hadarabi ne suka ɗebo guda biyu suka tafi da su a matsayin ribar yaki to ashe ranar da suka yi wannan kuma Rajab ya shiga kuma wata Rajab ina cikin watanni masu alfarma ba a yi kisa a cikin shi da haka Quraysh suka tafi suka sa suka ringa cewa musulmai sun wato musulmai sun halatta ki wato yaki da kisa a wata mai alfarma to daga nan suka je gurin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abinda suka samu a gurin su don ribar yakin sannan kuma ga labarin al-Hadrami ya mutu wanda dama akwai alƙawari na ɗauke yaƙi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da su wannan Amru ibn al-Hadrami da aka manzo Allah sai biya diyarsa muna gane sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yaƙi ne na ce ku je ku samu labari ne ba yaƙi ne ce ku je ku ba ya za ku je ku yi yaƙi ku yi fada da kafirai a wata mai alfarma watan Rajab suka ce ya ma'aikin Allah wallahi ba mu san cewa watan Rajab ba ne mun gane da kisa ta tiko wannan mutanen maka sai suka zo za su fanshi waɗannan guda biyu da aka kawo su a ribar yaƙi to kuma ga Sa'd ibn Abi Waqqas ya bata bayan shi kuma Utba ibn Ghazwan shi ma ya bata sai manzo Allah ya ce a'a ba za mu ba ku ba sai mun ga Utba ibn Ghazwan sannan muka Sa'd ibn Abi Waqqas to da haka sai da aka gansu sannan su kuma sai aka ba su nasu to da Quraysh sai suke gaya mutanen Makka wanda suke musulmi suke gaya musulmi cewa ai kun aikata abin da yake haramu ba an yaki a cikin wata mai alfarma kun zo kun yi yaki to shi ne sai wannan ayar ta sauka cewa yas'alunaka an ash-shahr al-haram qitalun fihi suna tambaye ku game da wata mai alfarma malamai suka ce ana kaddara an a tsakani ma'ana an qitalun fihi tambayar da suke ma suna ma tambaya ne game da yaki a cikin wata mai alfarma kaga yanzu mu zo hukunci ko kun sai Allah yace ga ya musu ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam qitalun fihi kabir yaki a wata mai alfarma ne fi ne babba amma wasadduna an sabilillah amma tare mutane a hana su zuwa dakin da'a wato tare mutane daga hanyar Allah a hana su musulunta ko a hana su bin hanyar Allah wa kufrun bihi da kafircewa Allah wal masjidil haram ay wa saddun anil masjidil haram da tare mutane a hana su zuwa masallacin dakin Allah na harami wa ikhraj ahlihi minhu da kuma fitar da mutane daga cikin masallaci harami din daga cikin masallacin harami akbaru inda Allah ya fi girman zunubi a wajen Allah muna gane ba kaga musulmi sun yi wannan ne akan kuskure ba san wata mai alfarma ya shiga ba to ka kaddara ma ba akan kuskure bane waɗannan laifukan sun fi su saddun an sabilillah kufrun bihi wa saddun an almasjidil haram wa ikhraj ahlihi minhu wannan laifukan guda biyu su ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan dukan su akbaru inda Allah sun fi zama babban zunubi a wajen Allah ku me yasa kuka yi me yasa za ku yi wannan laifi muna gane ha ga ku kun yi laifi amma kun yi kuma laifin kanku kun zo kuna cewa an yi kaza wanda waɗannan sabon sun yi wannan abin ne a bisa kuskure sun ɗauka jima'a da ne ba su ɗauka cewa Rajab ba ne kaga da ba za su yi ba
muna gane ha sai Allah tabaraka wataala ce wal fitnatu akbar min al-qatl kun ga fitna shirka da saba ma Allah yafi girma sama da kisan kai domin kisan kai ne fili amma shirka kafirci ne yanzu idan mutum ya kisan kai da kuskure kai ko ba da kuskure ba idan ya mutu dan wuta ne tambaya nake dan wuta ne ba wanda zai fito cikin mai dan wuta ne sai dai kace yayi aiki irin na dan wuta saboda Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما الله يقول من يقتل مؤمنا متعمدا يملك شمومي بغندان فجزاؤه جهنم خالدا فيها ساكموكا سشيني مثل جهنم زيدتي اتكنتا مرجانا وغضب الله عليه الا يفشي بشي ولعنه ولا تشي هل تستنتج شي لغرام مس واعد له عذابا عظيما سنن ان مدكي سركي يا مي تتلي نلا دامي ما اذا كرت وانا اير ما كتي دوار دي كشي مو مني ني ني شي دان وتا اما سو مني سك كشي ما مني سك كشي با دا يكي ني سنن وان دي كشي مو مني ما ايا تا تشي دان وتا ني هكا دي كو باكا با amma na gurin Allah ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Allah baya gafartawa wanda ya mutu yana shirka da shi amma duk wani abu kuma bayan shirka Allah ne yana yafe shi ga wanda ya ga dama ka kisan kai na ciki to ya ga ma wanda wannan kisan kan baya daga cikin wanda Allah zai ga dama ya yafe musu dan haka wannan yasa zai barka a cikin taraddadi bala ka ce lalle dan wuta bane amma yayi aiki irin na wuta in Allah da ya fi masa ba ina ga shi wuta amma in Allah ya fi masa zai iya shiga ina aljanna sannan abu nabi in ya tuba mutum ne ya kisan kai amma ya tuba to in Allah ya karbi tuban sa suna daga cikin fa'ilaika yubdilillahu sayyi'atihim hasanat to shi da Allah ya musu su abun da suke yi shi sai ce fitina ta shirka akbaru min alqatl ta fi kisan kai inda kisan kan laifi ne ma da suke to wannan fitina ta shirka da kuke yi da cin mutuncin addini saboda duk wani abu da ka sani na shirka da kafirci cin mutunci ne ga Allah da addini yanzu akwai wani bawan Allah wai shi sunansa dan jahannama iya na dan jahannama kai kana hawa TikTok za ga yana sako jawabansa ya zagi Allah ya ce Allah ya dogara ku yi ya ce ana sako azumi a sako a wahala ya zagi Allah ya zagi annabi kuma abin kunya wani ya zo kure shi ya ce duniya ba wanda yayi ta sai nake ba shi labari ai akwai wani abokina da ya sai wani fili kawai sai ya zo ga amma gini kawai dan jahannama sai ya ce wai ƙarya ne wai ba yadda za a yi dole sai an gina to ita duniyar ya gida wannan gida kuma gida da bi girman masallacin nan ba ka ce dole sai an samu wanda ya gina sannan zai gina to duniya kuma ba ko shi ne da Allah ne ya duniya ba bai da Allah ne lahira ba bai da Allah ne ba halitta kuma idan ya ci gaba da wannan da'awar kar ku ga ina haka wallahi wani sai ya yi duk abin da ka zo da shi na fitina wallahi wani sai ya yi malaka idan ba haka ba ya zai ka samu musulmi na shi'a inda ba ko duk abin da mutum ne sai an yi dare shi ba Allah ya cika Qur'ani da cewa da sahabbai radiyallahu anhum wa radwan Allah ya cika da cewa ɗan aljanna ne cikin alqur'ani khalidin fiha abada goma sha biyu guda takwas tana magana ne akan sahabbai guda uku ce kadai take magana akan kafirai cewa in sun shiga wuta za su dawoma amma wannan guda takwas din gaba daya tana magana ne akan wa akan mu'mini ba sai na karanta ba akwai guda uku a cikin suratul nisa walladheena aamanu wa 'amilu ssalihati guda biyu sannan sai innal ladheena kafaru wa zalamu lam yakun lillahu zuwa karshe za ka ga kalidin fi abada an gudu akwai daya a cikin suratul al-maida qala allah hada yawm yanfa'u ssadiqina siddatuhum akwai kalidin fi abada a ciki akwai guda biyu a cikin suratul tauba
مغداش لبا أقول بي أتكن سورة التوبة يبشرهم ربهم برحمة منه وفضل منك جي أقول خالدين فيها أبدا حق والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار أقول خالدين فيها أبدا ودانا ودانا تقصي سورة الأحزاب إن الله لعن الكافرين وأعد لهم الكافرين وأعد لهم سبيلا خالدين فيها أبدا سوى من يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته سوى من يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخل جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وأن الدكة أقول سوى من يعص الله ورسوله إن له نار جهنم خالدين فيها أبدا قومك يا نسي إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأن يوم الشهر يبدأ كل كثير da wannan ne asallaha wa rasula da inna allaha la anil kafirina da inna alladhina kafaru wa zalamu wannan tana magana ne akan kafire amma sauran duk tana magana ne akan mu'minai wanda za su fara shiga cikin shine su ne sahabbai amma a cikin usul kafir kullum ne roto cewa kana nasu ahlal riddati ba'da wafatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam illa thalatha wa duk sahabbai sun yi ridda bayan mutuwar annabi bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai guda uku annabi bin Abi bin al-Aswad Salman bin Faris Abu Ghani bin Dufan aka ce kai kun bar wasu da Hassan da Hussein suka ce illa kansa da Fatima da Ali suka ce illa sab'a Umar kun ta rici ne in ba bata abu da tabewa ya mutum zai ce wai Qur'anin da ke hannun mu bai cika ba hadisi ne suke da shi a cikin kulayi usul kafi cewa su Qur'anin da ke hannunsu aya 17 sannan ba jumla daya da ta yi daidai da Qur'anin da ke hannunku yanzu Qur'anin da kuka haddace ba Qur'ani ba ne iya daga cikin mummunar aqida ta shi'a shi ne bada bada in ba ta taɗuwa ba wa zai yi da bada bada shi ne yanzu zan yi karatu a nan manyan malaman da suke zaune a nan gurin zai ikira da cewa malamin gurin kuskure ne kaza ne dai kai daga cikin kuma za a samu wani da ya fahimci abin da ban fahimta ba ya zo ya ce malamin gurin kuskure ne a gyara zai kuma zai ba to sun ce Allah mana gani shi ne bala Allah na iya abu daga baya gano ya kuskure sai ya gyara to in ba ta biya ba mutum zai wani shi sai aka ce wal fitnatu akbaru min al-qatl fitina ta shirka da kafirci to tafi kisan kai muni dole ne kace ne fitina yanzu kan dole mutum ya sa kansa dan jahannama kuma akwai kun tabbaci a cikin abunsa ai na samu sunan jahannama da haje sa kansa sunan dan jahannama ba qur'ani bane qur'ani ne ko hadisi ani miji sunan jahannama sannan ki ya yadda ke ne akwai wutar jahannama har ma yana cewa shi dan ta ne ba duk maganar da ka san ba za ka iya gaya wa dan karamin danka wallahi zai iya gaya Allah dan karamin danka duk abin da ka san ba za ka iya gaya ma gaya ba kana ganin ka ta mai karu ta to shi kuma zai iya gaya wa Allah amma saboda Allah ne hakuri kawai Allah ya kyale shi wallahi ko jaji ko nan jaji ne wannan dan san ne ba soji wannan Allah ya shama baki amma kaga Allah ya kyale shi yayi zage-zagen sai fada abin da zai fada to amma umman yuri lillahi fitnatun falan tamlika lakum min Allah shay'a duk wanda Allah yake so fitnar da shi ya kai shi wuta ba abin da zaka iya amfana masa Allah yace wala yazaluna yuqatilunakum ba za su gushe ba suna yakar ku hatta yurdukum an dinikum in istata'u har sai sun mayar da ku gabarin addinin ku inda sun samu dama kafirai inda sun samu dama za su iya yin su suraba ku da addini wadduna tafuruna kama kafaru fatakunu min sawa'a so suke ku zama arna yadda suka zama arna ku zama iri daya amma sai Allah ya ce wa man yartadi minkum an dini duk wanda ya juya baya daga cikin ku ya bar addininsa fa yamut kuma yamut a wannan halin wa huwa kafirun al hal yana kafiri bayan ya rubuce mutu sai Allah ya ce fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wadannan su ne ayyukan su suka lalace a duniya da lahira duk sallar da yake azumin da yake kaza tun da ya riga to sun rubuta wa ulaika ashabun nar wadannan su ne ma'abuta wutar jahannama hum fiha khalidun kuma za su dawo a cikin wannan wuta ta jahannama Allah ta'ala ya sa ba mu a ciki to wannan ayar tana nuna ma makircin da
kafirai zasu yi na wajen su raba ku da addini ku shi sadaka ko ina ya kan mu ake kan social media ne aikidin da ake yada a social media da kan shama baki a yada shi'a a yada faida kowa ya rubuta shi Allah a yada irin wannan abin da su ɗan jahannama suke sannan a yada alfasha kala kala kaga yara ɗan musulmi amma ba abin da suke yi sai mace je ta sa kaya ya dane bayan ta ya dane gaban ta kawai ta zo tana yi rawa rawa tana nunowa kuma inda bayan take so a gani iya bayan za ta warware kuma ta tuno mu kuran da kalla ba kunya ba kuma sai da fitar da tare ta mace tarin da yin lafizza kai ka dauka iyaye wannan yaran Allah bai dora musu doka ta ku anfusakum wa ahlikum nara ba sun kyale su suna karna a bayan ƙasa kuma wannan dukkan da yaran suka dauka wuta za ta kai su shi sa cikin yaran akwai wata tana complain wai tana son wani baya santa aka ce zaki rubuwa da shi a ba zan iya rubuwa da shi ko bai da hannu ko bai da kafa zan ji ina son shi daga baya wata sai ta shigo tace iyayenki ba sa son ki baro garin ku ki zo Najeriya ki yi fim kika bujire iyayenki kuma kika zo dan Allah duk wanda ya bujire iyayensa ba Allah sai ya jarrabe shi da abin da ya karfin sa ba kin bujire iyayenki ba ki da control addu'ar iyaye ita ce katamba kuma addu'ar iyaye ba za ta karbi ba har sai kana sa iyayenka farin ciki akwai iyayen da ko kana sa su farin ciki addu'a za su ma ba lalle bane Allah ya karba saboda Allah zai mu'amalance ka da bakanta musu da kake amma kana so Allah ya karba addu'arka to jaje da kinta ta wani yayin kana sa su a farin ciki wallahi ba wani miki da zai karya ka in kana nufin dafa'i na gaske shine kinta ta wani yayin ne musulmi goma addu'a in duk duniya ba za ta ma addu'a ba idan mahaifinka da mahaifiyarka suna ma addu'a za ka yi nasara amma da sharadi kana kyautata musu su a ransu suna jin cewa sun haifi dan albarka wanda yake kyautata musu amma kin gudo kin bar iyayenki iyayenki aure suke su ita da kanta jama'a da labari mahaifiyar tana ce mata kullun so take ta ga danta dan Allah ta fito tana gantale a gurin intum anan za ta samu da ashe mahaifiyar ki ce tana so ta ga danki mutuke su tayi aure kuma ita fada da kanta to ce ya zaki bidire mahaifiyarki wai ki tunanin Allah zai ba ki garkuwar da ake ba sauran mutanen kirki ba za ki samu mutumin banza zai miki magana zai dole ki zaki shiga zuciyarsa sannan zai zo yin da tangadi yana tangal tangal da zuciyarki kuma ba za ki taba samu kwanciyar hankali ba sai kin koma ga Allah kin yi magana da iyayenki shi yasa garin ya mu gaskiya duk mai neman albarka ka ringa neman addu'ar iyayenka ta hanyar kyautata musu wallahi in kana faɗa da iyayenka ba za ka yi nasara a duniya ba za ka yi nasara a lahira wai ba za ku sa ku tunani ba Allah yana da kishi amma guri biyar ko hudu a Qur'ani Allah yana gama cewa bautata mu next abu da zai biyo baya shine ka kyautata iyayenka malamai suka ce da bautar Allah da kyautata wa iyaye ake shiga aljanna in ka suke ka bautata wa Allah daidai ka nuna na wa iyayenka sai ka bautauta in kana so ka bautauta bautata wa Allah yadda ya kamata ka kyautata wa iyayenka Allah ya ce in akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah sai ce mai wa bil walidayni ihsana aywa ahsinu bil walidayni ihsana ku kyautata wa iyayenku kyautata wa yace wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an sai ce mai wa bil walidayni ihsana qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an sai ce mai wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu sai ce wa bil walidayni ihsana ka kyautata wa iyayenka duk mutumin da yana da iyayen sa lafiya wallahi ba shi ba ta shi hankali sannan in ka je cikin suratul luqman sai Allah ya ce ga wani abu kai min amma kuma kai ne iyayen ka ma tare da Allah yana da kishi sai ya ce an shukurli ka gode mini kan ni'imar da nema kuma ka gode wa iyayen ka makoma tana gare ni abinda Allah yake gaya ma shi shi ya ma ni'ima gaba ɗaya ni'ima amma iyayen ka su ma sun ma ni'ima in ka tsaya kai tunani ni'imar da suka ba wasa ba ce
to duk wanda yana ni'ima ba a fuskantar sa da butunci. Allah ya kyautata ma, ya ba ni'ima, ya ba duk abin da kake bukata, to ka gode masa. In ka gode masa zai kara ma akan ka'idar ista'adna rabbukum la in shakartum la azidannakum. Iyayen ka sun ma ni'ima, kallo halin da suka sha. Mahaifinka kila lokacin da zai ma ni'ima auri mahaifinka sai da ya bashi. Kawai dan ya auri mahaifinka a same ka sai da ya bashi. Kila lokacin sunanka sai da ya bashi. Kila wajen asibiti sai da ya bashi. Kai kila sai da ya kuka da idansa saboda ya rasa abin da zai ma a wannan lokacin. Dan Allah wanda sun tsantsance a ce ka wulakanta su. Shi yasa ni kullum nake faɗa duk namiji da duk mace idan ka zo za ka auri wata yarinya duk kirkinta in mahaifinka ko mahaifinka ya ce kar ka aure ta kafara. Wannan biyayya da kai musu Allah sai ya haɗa ka da wacce ta wuce kuma sai ka bi jin daɗin zama da ita. Kina da sai wani saurayi ya zo ya gode miki kun yi a gidan iyayenki suka ce musu yadda ba a rabu da shi. Shi abin da ya sa ya zo yana son ki mamora ya gani a wurin ki. Su kuma iyayenki ba su wani abu da za su mora a tare da ki. Saurayi bai kai matsayin yarinya ta ɓata da iyayenta ɗin shi ba. Budurwa ba ta kai matsayin namiji ya ɓata da iyayensa saboda ita ba. Na ka in muna so mu ci gaba wannan yarinya in tana so rayuwarta ta koma daidai muna mata da siha shi ne ta koma ta bi abin da iyayenta suke so za ta ga alheri. Amma wallahi in ba ta je ta bi iyayenta ba sun yi mata addu'a sun sa mata albarka wallahi bala'in da zai biyo bayanta ya fi wannan. Ya fi wannan. Shi yasa in ka kalli kanka ga kana cikin damuwa da bala'i sai ka tuna ka saba ma iyayenka ko ma ku shirya. Dan kusa ka ba saƙo. Dan ka ba saƙo. Muna gane ha? Kai musu abin da za su yadda da kai. Manzala ya ce yaddar Allah tana tare da yaddar da iyayenka suka ma. Fushin Allah yana da alaƙa da fushin da iyayenka suke da kai. Muna za ka yadda ka ɓata da iyayenka. Aiko ta babu mai da hannu kyauta ya kamata ka kyautata musu. Muna gane ha? Amma in kana neman ka gaggara ne bane da sanuku a gurguje da wani yaro da muka taso tare tare muka taso yare da babansa na san lokacin da babansa ya bashi kudin abinci ranar bai babansa duka na san shi na san gidan shi na san inda yake wallahi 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 yanzu ba kawo ba shi da ɗa da zai mai jagora a wulakance ki a bakin titi saboda wannan abin da ya mahaifinsa saboda wannan abin da ya mahaifinsa iyaye ba wasa bane. Wata rana na taɓa tahowa sai na ga wata mata an mata duka an mata dinadin a gurin ɗan bijilanti sai na je gurin na ce me ya faru wallahi sai da duka aka nuna min wata budurwa aka ce wannan ita ce wannan duka me ya dasa aka ce yadda ce a jiya ɗari biyu ta bata da zuwa samu ɗari biyu ta shi ne ta mata dukan sai ta mata dinadin dan Allah ya za a yi wannan yarin ya ce albarka ta yaya har abada ba za ta albarka ba sai dai ta yafe mata. Naka wanda ya je kiyaye shi kenan wanda yake kiyaye ba zai ga ba daidai ba dan kan ga ba daidai ba a lokacin kine din mama subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi.